Darasi na 11. Yau za mu yi bayani akan amfanin machine learning a fannin artificial intelligence wato AI. Machine learning reshe ne na artificial intelligence wanda yake ba wa na'ura damar koyo daga bayanai ba tare da an iyakance mata abin da za ta koya ba. Machine learning ya kasu kashi uku, ma'ana yanayin da yake koyar da na'ura kashi uku ne. Akwai koyarwa, tsararriyar koyarwa, wanda zai bata bayanai ya ce mata wannan bayanin gashi yanda za a yi amfani da su. Akwai na biyu wanda yake koyarwa wadda take ba a tsare ba, ma'ana koyarwa ta ci barkatai. Kawai bayanai zai bata, ma'ana data ɗin kawai zai ba wa na'ura ya ƙyale ta da kanta ita ta fahimci me ta fahimta da wannan data ɗin da ya bata, ma'ana wannan bayanan da ya bata. Kawai yana dai kula da ita ya ga ya za ta fahimta, me ta fahimta a wannan. Sai kashi na uku wanda yake zai ƙyale ta wata ran tai daidai wata ran tai kuskure, yana kallon ta kawai ga bayanai nan ga data nan ya bata, ta yi abin da ta ga ya kamata, wata ran tai daidai wata ran tai kuskure. To inda tai daidai sai ce nan kin yi daidai, kin burge, nan kuma baki yi daidai ba sai ki kula. To a haka inda tai daidai ba za ta sake yin wannan kuskuren ba, inda tai kuskure kuma aka ce mata ta yi kuskure to za ta gane, za ta canza haka. To wannan dai su ne a dunkule bayanai akan machine learning. Na gode, sai mun haɗu a darasi na gaba. Kada ku manta ku yi like, ku yi share, ku yi follow.